wallahi yau ƙarfi na gaji. Kai na wai mi kaci? Wallahi na ci tuwon masara, na ci tuwon shinkafa, kai har nama wallahi na ci na Kuma abokina shi. Ai mutum na jin ƙarfi. Allah ga almajiri can. Sai in haɗa ka da shi. Ina yake. Ka tsaya ya tau. Wallahi ki banza. Wallahi yau ƙarfi na gaji. Ki banza. Kai yaro. Ya ka zo ka ci jinga. Allahu akbar. Ya ci jinga. Mutuwa da salamu alaikum. Abin da ya ce. Ai wallahi kai ka ɗan ka tila shi kai. Kai yake ji. Wanga. Naira 1000. Wanga. Me hoton mutum biyu. Na zo gidan Alhaji Musa na ci shinkafa. Daya. Shikenan bismillah. Bismillah.